Ku danna subscribe domin samun ingantattun bidiyoyin nishaɗantarwa a koda yaushe. Sai ku yi subscribe domin samun waɗannan. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Muna ƙara yi muku godiya ga irin bibiya da kuke yi wa wannan shiri namu mai albarka, kuma muna ƙara farin cikin sanar da ku cewa ku shirya tsaf domin shirinmu yana gab da fitowa. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Muna ƙara yi muku godiya, muna ba ku haƙuri a bisa jinkiri da muka samu da ba mu saka muku wannan ci gaban shirin ba. Mun yi wannan jinkirin ne ba don komai ba, domin mu ƙara inganta muku wannan shiri namu mai albarka. Za ku iya ba mu shawarwari a cikin shirye-shiryenmu domin mu gane kurakuran da muka yi muku da kuma wurin da kuke so a cikin wannan shiri namu mai albarka. Sai mun ji ku. Ku danna subscribe domin samun ingantattun bidiyoyin nishaɗantarwa a koda yaushe. Sai ku yi subscribe domin samun waɗannan. Mun gode.